haka tunan wani abu muna yara akwai tuwa da ake cewa akumare bulariki akumare. Ai an gama da su. Ai har a koma ga Allah jam'iyyar APC an gama da ita a jihar Kano, babu ita babu labarinta. Kuma sannan ina gargadar 'yan jam'iyyar APC sun tsoron haɗuwarsu da Ubangiji, sun shirya mana makirci, Allah ya juya musu da shi. Kuna jin tsoron su? Ba na tsoron su, ina a zakari fa, ina shan rubutu, ni ba dan izala bane, ina shan rubutu, ina addu'a. To idan mutum gaula ne, idan ya shiga ban ɗaki, musamman ban ɗakin idan mai tayar ne, in ya yashi su sai ka san tsiye masa da ya wada a ƙasa. Ai mun faɗa dama, babu kowa muka ci zaɓe. Naka duk wanda ya ce zai shigo cikin tsarin gwamnatin wallahi sai mun yi ta mutum da shi, ba ma shayin kowa. Ai cewa suke san kai, kuma tsiyan nasara sai za shi gida. Ai kwantan ɓaunanai na gangara kasuwar kurmi na karɓo kuɗi a wajen sharu Mustapha na Bariska, na je na fanso alƙur'ani bugun ganuwa dudu, zo na baza shi a madabo, aka dinga musaffa alƙur'ani. Ina zuwa bakin zo na basu da la'ila aka dinga bigewa ana kiran Allah. Dan na san abin nan sai ga ganin shu na kwance magana zuru ina kallon kowa dai Allah. Gaba da kasancewa da mu a adireshin mu na intanet martabafm.com da kuma shafukan mu na sada zumunta, musamman ma a shafin mu na Facebook. Muna nan a shafin mu na X, Instagram, Telegram da kuma TikTok, duka da sunan Martaba FM. Ni ne Dumurmur Najeriya International Konkwasiya, daga mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Daga ka shigo cikin annashuwa, me faru? Umarni na samu daga wajen mai gidana, jagora na Honorable Excellency Mustapha na Bariska, ya turo gidan wannan rediyo mai alfarma mai daraja Martaba FM online domin in fito in yaba jinjina ga godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano, ga imamu na Rabi'u Musa Kwankwaso tare da al'ummar jihar Kano da aka yi dafifi aka tuntsara da tsintsiya kasa. Duk da shirin da suke cewa ko kuma shirin da suke cewa za su yi a shekarar 2027 domin su haka tunan wani abu muna yara akwai tuwa da ake cewa akumare bulariki akumare. Ai an gama da su. Ai har a koma ga Allah jam'iyyar APC an gama da ita a jihar Kano, babu ita babu labarinta. To idan mutum gaula ne, idan ya shiga ban ɗaki, musamman ban ɗakin idan mai tayar ne, in ya yashi su sai ka san tsiye masa da ya wada a ƙasa. Ai mun faɗa dama, kan wani lokacin da mun faɗa. Alamu na gwada cewa akwai yan APC da yawa da za su cikin wannan jam'iyya ta tafi domin taimakawa gwamnati a sharɓar roman demokuraɗiyya. Me za ka ce? Wallahi sun matallahi wa rabbil ka'abati, na rantsi da ubangijin da ke hurme ɗakin Ka'aba na garin Makka, can Madina da Makka. Duk ɗan jam'iyyar APC da ya sace tsautsaye ya bishi taka government house, muna nan da SA na shugaban marshal gaba ɗaya, amintaccen mai girma gwamna IBB, muna nan mun baza marshal a government house. Duk ɗan zai da shigo a ta mutum da shi a cikin gurin. Ba wanda za mu kyale, ba wanda. Amma kai din ma ana ganin ka kamar kafafunka ba a daidai suke ba, an sha jin ka kana cewa kai dan kanka tangane ko kaza. Ai aiki muka. Kana ganin tayi rashin tayi bai yanzu kai. Ai aiki muka je. Ai duk inda ka ganni kaka ce komai, ni dan gwamnatin jihar Kano ne. Umarni ake bani in je information a ko ina, domin kaga da wannan muka yi amfani muka rusa jam'iyyar APC, babu ita babu labarinta. Anya ko su fa da kasa, su da mataimakin shugaban kasa, su da manyan yan majalisoci, kusoshin gwamnatin tarayya a kanan nan. Waye daya? Ba Allah ne ɗaya ba? To na ga tsala din Najeriya da Kasim Shatima. Kasim Shatima mataimakin shugaban kasa da Alhaji Ahmadu Bola Tinubu mutanen kirki. Allah ya ji kan iyayensu. Din Najeriya da Kasim da Tinubu ba su da sama da Abba Kabir Yusuf. Gobe za mu je tare. Ana ganin su da su mai girma gwamnan Kano Ganduje ga su gawuna a tsawon gaba duk inda jam'iyya take, ita ko jam'iyya ta ce uwa ga kowa. To madda ko ka shiga siyasar ne, kai ma kai aikin jarida na san ka kace kutse a cikin siyasa. Ana ganin su a hotuna duk inda za a je a gan su kan gaba. To zan sa maka wata musabaka. Akwai rigiya na iya nan a Wudil bayan gidan Muhammadu Sunusi. Na baka nan da wata biyu Abdullahi Umar Ganduje zai sauka daga kujerar, yaya Bello zai karba. Idan ba a bashi ba zan baka wancan gidan na garin Wudil. Wani kulun boto ne sabo ya zo kuma. Ai cewa suke san kai, kuma tsiyan nasara sai za shi gida. Ai kwantan ɓaunanai na gangara kasuwar kurmi na karɓo kuɗi a wajen sharu Mustapha na Bariska, na je na fanso alƙur'ani bugun ganuwa dudu, zo na baza shi a madabo, aka dinga musaffa alƙur'ani. Ina zuwa bakin zo na basu da la'ila aka dinga bigewa ana kiran Allah.
dan na san abin ne sai ga ganin shiru ne kwance magana zuru ina kallon kowa dai Allah mi dabbir amr ne Allah baya bacci ta bacci ba har yanzu ana cewa jiki kake ji wa aini a duniya Allah ya gama sallama ta da ya dauko kujera ya tabbatar wa da babana mai girma gwamnatin jihar Kano amma hakan biki a ce idan mai girma gwamna ya shiru ya ce ina dana Dumurmur ba ya ce ku samu shi anan ya dinga kula ya can zan ji daɗi amma ku da kujera ko kujera gwamna ubana ne idan ka samu magana da shi gwamna me zaka ce masa idan ka samu magana da shi ga ka gashi me zaka ce masa duk duniya alfarma guda biyu nake nema a wajen mai girma gwamnan jihar Kano alfarma ta daya a duk lokacin da mai girma gwamna ya je kasar Saudiya akwai 'yan kasashe daban-daban na Afirka masoyansa ne suke masa hidima wanda bai sauya a kira shi zauna da su alfarma ta biyu kamar irin su Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana amma misali a maza aka ba ila ko wadanda aka dauko wannan gogormayar su ba za ka ce a kira su ba waye to ai nan abin da ke faruwa mu kwankwasiya nan jinin mu ci duka jihar Kano kwankwasiya ake shi yasa muka kira ga mai girma gwamna alfarma ta biyu kuma nan saura wata 7 biki na watan Maulidi alfarmar da nake nema idan ubangiji Allah ya kama lokacin biki na haifi da zan mabiyaran in samu suna abba gida amma me yasa kake mantawa kullun kake sa kanka kake manta da abokan gogorma irin su Isa lawan bakon kwashe ai international ne shi ai da ni da Isa lawan bakon kwashe duk sanda mu hira ba za ka taba ji mun amince mutanen mu ba ai muna cewa mutanen mu mun yi rashin kunya duk wanda yake bin mu a siyasa suna bin mu saboda su Imamu Rabi'i Musa Kwankwaso su Abba Kabir Isuf irin su mai girma Honorable Ali Sanaraki duk mutanen su ne mu mutanen su ne muna cewa muna nawa mun yi rashin kunya to yanzu me kake so Abba ya mai da hankali akai abin da nake so mai girma gwamna ya mai da hankali akai tun kafuwar wannan jamhuriyar farko kawo yau ba ai gwamna a jihar Kano kamar Abba Isu ba abin da nake so mai girma gwamna nake roƙon sa ina da wawulo ne haba dan jarida abin da nake so in ga ma duk jihar Kano tun kafuwar da mu ga zuwa ba ai dan siyasa kamar Abba Kabir Isu ba kuma mutum ne shi mai kaunar talakawa wa rabbul ka'abati ina gaya maka idan a cikin mutum dubu gwamna ganin sai ya ce sai ya nuna ni na sani ya daga min hannu sai nake jin daɗi ina ko ba na kusa da kai yake daga wa hannu kai kuma kaza ta kai ne ni da ni yake ni fa dan gwamna ne sai na ji ga muku nan cin kashi da fitsarin da aka mana duk Kano babu wanda ya isa yanzu su waye suka yi muku cin kashi da aka zo an yi group a cikin jihar Kano tun masu faɗa a jihar Kano ba su yi mu ba daga mu talaka irin su Isa lawan bakon kwashe sai Allah annabi Muhammad da muka roƙa ya cika mana babu kowa muka ci zabe naka duk wanda yake zai shigo cikin tsarin gwamnatin mu wallahi sai mun yi ta mutum da shi ba ma shayin kowa daga ƙarshe me sakonka sakona ina godiya ga al'ummar jihar Kano bisa kauna ya suka nuna wa injiniya Abba Kabir Yusuf kuma sanan ina gargadar ayan jam'iyyar APC sun tsoron haduwarsu da ubangiji sun shirya mana makirci Allah ya juya musu da shi kuna jin tsoron su kenan ba na tsoron su ina azkari fa ina shan rubutu ni ba dan izala bane ina shan rubutu ina addu'a kullum sai addu'a ina azkari ni ba dan izala bane ba ina addu'a za su jefe ni da ba na addu'a tuni ba su kyabda ni ba kuma ina wa manzon Allah salati ba ga ne dumurmur da ni bane kyau yanzu a jikina akwai kuɗi sama da naira 10,000 mallaki ta ce ta wace ba ta kowa bace ba kai da na sallake ka ni na tsira kawai so da ke Kano ta yi aminci